me ya kalla yake aure yake son aurenki. Ta ya za a yi ta sani? Yawa shi za mu faɗa yanzu a gurguje insha Allah. Mata mu lura da wannan gaba, duk wanda ya ce yana son ki ya mato yana mutukar son ki, ki kalla da wani idan yake son ki. Idan sa ya kalla shi kadai, da idan dangin sa ya kalle ki, da idan al'ummar waje ya kalle ki, al'ummar wajen manya masu hankali ko ƙanana 'yan tamore, da me ya kalla, wani gilatsin ya sa. Wallahi duk sanda kika ga yana son ki dan kina da wasu samarin ko dan kin iya wanka ko dan gayinki, wannan ba shi ake so a gidan aure ba. So da idan mutane ya kalle ki. Idan yana son ki dan tarbiyyar ki da yanayin yadda ya ga kina hidima a gidanku, za ki iya tafiyarwa, da idansa da idan danginsa ya kalle ki ya aure ki, za ki zauna lafiya. Wannan abin da kike yi din shi dangin miji suke so, kike bukata. Amma gaye da kwalliya da dambare an ce kwalliya ta zama kamar gini, akwai foundation, akwai filin, akwai kaza da a fuskar mace. Babarsa ba wannan take so ba, ‘ya'yansa ba wannan suke so ba, zaman gidan aure ba wannan suke so ba. Akan haka da gama garin ido kuma na gama garin mutane ya kalle ki. Yau da haka idan an yi aure kada ki rubuto rayuwar ɗan adam wasiƙa kina kuka. Abin da ya siya shi kadai ya siya da idan mutane. Yanzu kuma rayuwa ta koma da ke da danginsa da 'ya'yansa, su kuma duka idansu bai kalle ki wasan da za a yi zaba. Shi namijin zai aure. Yawwa fitacciya yake so. Ita kaga me take so lokacin biki, kawar bikin da yadda bikin zai faru. Shi kuma yana son fitacciya wacce zai sa a DP za a ga yayi zaɓe, wacce za su shiga mota ana yi musu hotuna, ana tura duniya. Bai damu da kambun baka, bai damu da menene ba, bai damu da me ba, sai ya yadda da a yi abin da ake cewa packaging. Ya yadda baka ce sibgatin lawan hasan min Allah, sibga rinin Allah ne ya halice ta. Muna faɗa a wajen misali, baka ce amma ya yadda ta shafe ta zama fara, ai hoto duniya ta ganta a fara. Amma shi ya san ciki da ɗami, shi ya san baka ya aura. Baya disputing wannan. Ya sani a kayan lefen da ya saka babu irin lace ɗin da ta saka, amma ya yadda a hayo ko a haɗa 3-4 a siyar a saka wannan, kuma ya san ba za a ɗore a kai ba. Saboda menene shi ma hadafinsa bikin, kuma shi ma yana kallon bikin ne da idon wasu. Da idonsa yake kalla abin zai canja. Shi ne misalin da muka bayar a satin da ya gabata. Yana aurar matar sai ya ajiye idan mutane, sai ya dawo da idansa, sai ya fara kallanta da idansa, sai ka ga saɓani a ƙasa da sati ɗaya, a ƙasa da wata ɗaya, a ƙasa da wata 5. Magana kare ta wancan satin da mutane suke ta cewa kuma fa wallahi haka ne, na magana cewa mafi akasarin aure da ake yi daman can matacce ne. Ai da idan mutane ya zaɓe ki, da idan mutane ya mu'amalance ki, da ra'ayin mutane kika burge shi, sai da kuka je gida sannan hankalin sai ya dawo kansa, ya ajiye idan mutane ya ɗauko nasa. Da ya saka sai ya ga baki iya wanki ba, baki iya guga ba, baki iya girki ba, ba ma ki iya kaza ba, ke kazama ce, ke kwaila ce, baki da kaza, baki da kaza, duk da bai sani ba. Al'umma sun ce kin yi, kin fito a yadda al'umma suka ce ta yi. Bai sai ajiye bukatarsa, sai da ya siya ya kai gida, aka yi aure, sai da hayyacinsa sai ya ɗauko idansa, sai ya fara mata hisabi. Kamar wanda yaran da aka ce da suna sa wannan wandon matsatsi, wa in ya je gida sai an taya shi cirewa, ta shan wahala. Amma duniya ya kalla, yana ganin kuma ya burge a wancan, shi ya san takurar da yake. Haka shi ya saka wannan gabar ba na barinta ta wuce a mafi yawan lokaci, sai na yi dan wani soken zance. Haushe me yake ya kawata bikin ne, ya mai da bikin na ɗan gata ko na ɗan gata. Daga cikin abubuwan da ake yi a yanzu kafin mu shiga wancan shine wa'annan abin da muka tattauna. Ana yin biki na kecerai ne, a sa kaya na kecerai ne, a ara abin hawa na kecerai ne, a kai amarya da motoci 20 amma gida ɗaki 2 a kai haka. Motocin miliyan 100 gidan 300,000, ko an kama haya 120, amma an ce baya zaunuwa da damuna. To shi ko Bahaushe me yake shi ya kawata bikin nasu wanda muka baro? Bahaushen da yana kawata biki
ta ɓangaren mace za mu fara shine na yi wa mata kayan ɗaki. Duk kayan ɗakin isasshiya in kaje za ka gane wannan ita ce yar gata. Me bambanci da wancan jama'a ake son burgiya, wannan zaman auren yake so, gidan auren suke so ya gina kwarai da gaske. Sannan na biyu yar gata ana yi mata gara. Gara ta fita kunya, wata akan ce gara ta kan tarar da garar haihuwa. Kudin can da za su kashe a event center sun tattare sun sai wa mijin abinci. Menene hikima a cikin nan? Ya wahala a biki, kan ya saba da rikon gida, ga abincin da zai dogara da shi. Kuma mun ba wa iyayensa hoton cewar yarinyar nan ba munna muke mun rabu da ita mun daina ci da ita ba, a'a in ma an so ga abinci nan na shekara 2 ya rufe kofa a yi mata raini, a yi mata gori. Wa'annan suna cikin ƙofofi da bahaushen mutum yake nuna 'yar gata ce a gurin biki. Sannan na uku, suturar da za ta saka. Mun riski lokacin da ba a sa kayan lefe. Iyaye ne suke wa 'ya'yansu kaya ranar biki da ranar ɗaurin aure, har sai an je gida da kayan lefe. Wani sa'in ma sai ta wata ma bata ɗinka kayan lefe ba. Bata ɗinka kayan lefe ba. Ba yanzu ba da ake haɗa baki a siyar, a haɗa ta je gida. Saboda rashin aminci an ɓoye akwatunan shege kai ya sace ya siyar. An je da atamfofi guda 3 ko guda 4. Ina akwatunan ne? Wallahi ce aka ai mota ce ba a samu guri ba su yadda da kai ba ne, kuma ba abin yadda ba ne. Wannan shine hoton yar gata a da. Sannan ɗan gata kuma a da, daga ɗan gata da yadda ake shi ma ginin auren suke. Me suke yi? Ana yin hoɓɓasa, taro ake ma a gina masa ɗakin da zai zauna. Sannan wuyatu a agrarian, rayuwar irin ba yawa, kuma rayuwa muke ta hannu baka hannu ƙwarya da filaye. To a filin duk wanda yake ganin kai nasa ne, taro za a yi rana guda a buga bulo, tun da ginin ƙasa ne, a buga bulo, a haƙa foundation, a gina ɗaki, a yi shafe, a yi daɗe, a sa maƙuba a yi komai. Ɗaya kenan daga gane ɗan gata. To ɗan gata za ka ga ginin nasu ya bambanta da adadin waɗanda za su zo tsakanin abokai da waɗanda za su yi girki, za ka gane ɗan gata. Ga zaman ajo, ɗan dagi. Sannan za a zo a yi masa zaman ajo, shine zaman bikin da ake yanzu. Ana liƙi, mai kiɗa yana ɗeba kuɗi, kuna ba shashasha, ku dan kun zama shashashai. Wai yadda za ka ga zan gane kana sona shine ka leƙa wani ɗan nanaye kuɗi, saboda ni na wadata da shi. To da ajo ake zuba wa su ma yanzu malam naga sun dawo da wannan ɗabi'ar ta kamar ajin yanzu yanda ake maimakon wannan likin. Mafi akasari na sha gani don na wani ɗan documentary a kai, za ga yanzu kwando dai na ta kaba ɗin nan shi ake zuwa aji, sai a ce duk wanda yake sanya wa ango bajinta to ya zo nuna bajinta. Shi muke so za ga sai a zo a zuba a cikin kuɗin mai kwalliki kawai MC ne zai yi magana wane ya fito a zo a zuba kuɗin nan. To yanzu shi muke so mu dawo yadda za a haɗe wannan da wannan. A zamanin ta da shi. Wannan yanzu ƙureban ƙwaryata ne ake yi, za a zo a ce zuba. Dini ka san yadda muke da kai, wallahi ko za ka ci bashi sai ka je ka ɗauko. Sosai. Ko kyauta ce ga ɗaga kai kuka ne. Inda an ce yanzu ana hayowa, sai a hayo kuɗin 'yar miliyan 2 miliyan 3 haka. In an gama. Sai a zo a zazzaka, in an gama za a mayar, za a biya masu kuɗin ɗan wani token. Amma duniya ta gani. Shi kuma angon ya tashi bai da ko sisi. Amma ai an burge shi. Irin burge ɗan fulani ko? Tubalin toka. Ce mai gida kana burge ne, ce dan ba mu haukarta ba. Ta ce kai kafa ta ce fa. Mun koma zance. Saboda haka su sai suke ɗaukan wannan ajo. Sai a zo a tara masa kuɗi ɗan dangi. Sai ya yi biki shi da iyayensa. Suna ganin ko gobe a kuma, saboda gudunmuwar da tara musu abin da aka yi sun mai da abin da suka yi, ko ninki ma wani lokacin. To shi ne alamar biki ya yi biki kenan a gurin bahaushiyar al'ada. Akwai tasani, akwai yawon gaida iyaye, shi ma biki ya yi biki kenan. Ango zai ebi wasu daga cikin abokansa washe gari. Yanzu ko ana tasanin malam? Yaushe mun shiga, an tashe ka da gudu. An tashi wani ango muke magana shi ya ce wai ya je bikin, safiya na yi asuba fari daman daga shi sai babbar riga, ya hau haifi ya da cikin gari gun baba sai sa kuka ba abin da za su ci. Ya ce ita ce ta ɗan kakkarima da abin da aka bata aka saka. Ya ce ya hau haifin ya koma gida, yana gidan gaba yana lissafi, sai ya juyo sai ya ga ƙawayen mata wajen su 8, ya ce shegu
ya sun kuyar da kansa ya miƙa su kuɗinsa, sai da aka wuce kwana gidan sun sauka ya ce ba zan je ba sai a zahar. An tashe shi da gudu ya ƙarar da ƙarfinsa, ba gara ba tanadi ba kuɗin taimako. Kuɗin taimakon sun zama ban ruwan albasa, a ɗiba a ƙasa a zuba a ƙasa. Ana bashi yana kuma cewa a je a kira wasu masu kiɗa, yana bashi ana ce a siyo dirin daman ba zai isa ba, wani ma bai ma bashin ba, an siyo ma dirin din an kama ma gurin kiɗa, wani gurin ma ba a gama cika kuɗin event center ba a gama kika ba, ana bikin masu event suna bin su a baya yana cika, yayi ban ruwan albasa, ya tashi bai da komai, to yake zai tasa ni, an tashe shi da gudu. Daga nan ita kuma tana ganin irin bebinta ne yadda suka saba rayuwar daɗi, ya tashi zuciya a kuntace, tana ce masa ba kaza za a yi kaza, ai kawayen mu sun zo, shi kuma yana tunanin kawai ta zama masa liability. Wanda ce sati biyu wallahi da aure, ai shinkafar da babu ta sai mai karamin bu ya dai tarar wuyanta ya lankwashe, kuma tana shi labari ai zama mata amma da zai yi ni suka yi su Salama ma sun zo, yana kaji wa ina Salama a sunan kan wata ne to ai ya ce Salama, an Salama ce ta zo da abincin ta